gabata saboda haka mu kokari mu kiyaye duk abin da muka san in muka yi shi a idon shi ya gani ba zai ji daɗi ba. Kuma an cika a wannan stadium ana ta shigowa haka wannan babban stadium na jihar Bauchi domin wannan babban maulidi wanda Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi ya musulmi da wani annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koma wajen Allah ya bauta a duniya. In ka dubi adadin su a wannan lokaci jama'a sun cika ko wajen aikin hajji aka ce sai a ce maka wajen aikin hajji musulmi duniya ba su kai dubu 70 ba sai a dawo da mala'iku daga babban filin stadium na jihar Bauchi a yayin da jama'a suke cincirindo suke ta shigowa cikin wannan filin taro. Alhamdulillah kuma akwai mutane da yawa ma a waje ana nan shigowa yanzu haka jama'a an cika stadium ana ci gaba da shigowa an zazzauna ana gabatar da lecture. Alhamdulillah yana yawo ne wa yas'alunaka anhu ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Dan haka wannan ruhi yana tare da mu a ko'ina na ishe da dai kaga duk irin waɗannan abubuwa da shi ya saba yi sai kaga kaman yana haka ana ci gaba da shigowa wannan babban stadium na jihar Bauchi domin wannan maulidi a yayin da jama'a suka yi cincirindo a cikin wannan stadium. Har yanzu haka ana ci gaba da shigowa cikin wannan filin stadium ba masaka tsinke ana ci gaba da shigowa. Alhamdulillah wannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne kuma haka ne kuma Annabi ne ya faɗi wannan hadisi ne sahihi cewa akwai abubuwan da ma rayayyu suke aikatawa amma yana cutar da waɗanda suka tafi lahira. Saboda haka mu kiyaye kwarai da gaske mu kiyaye amanar da shan ya bar mana mu kiyaye mu kula mu kare in mun yi haka za mu ga yadda muke so za mu samu abin da muke so. Amma muna yin sabanin haka alhamdulillah waje ya cika makil ana ci gaba da shigowa cikin wannan babban stadium na jihar Bauchi domin samun albarka da halartar wannan babban maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a yi wannan maulidi ne yau karkashin jagorancin Maulana Khalifatul Islam Faida Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala an ci gaba da shigowa wannan stadium jama'a sun cika an yi cincirindo ana ci gaba da shigowa. Alhamdulillah Allah gode ma alhamdulillah wajen ta ci gama kuma tana kan cika ma alhamdulillah kamar yadda aka saba ana yin makil a cikin wannan stadium da waje da cikinta cikin ikon ubangiji. Yanzu haka bayan an gama ruwa jama'a sun ci gaba da shigowa wannan babban stadium na jihar Bauchi don halartar wannan babban maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah waje ya cika makil kuma jama'an da suke wa jama'a a halin yanzu sun fi na ciki yawa. Jama'an da suke wa jama'a a halin yanzu hakikanin gaskiya sun fi na ciki yawa. Waje ta yi makil ana ta cika ba masaka tsinke. Alhamdulillah kai tsaye daga babban filin stadium na jihar Bauchi a yayin da jama'a suka yi makil cikin wannan fili kuma ake ci gaba da shigowa kamar yadda muka tabbatar muku. Jama'an da suke waje sun fi na ciki yawa. Jama'an da suke cikin wannan babban stadium a yayin da aka zazzauna aka fara gabatar da wannan maulidi wanda dan maulan mu shege ke ci gaba da gabatarwa yanzu aka sai di Alhaji Baffa Abu. Alhamdulillah waje yayi makil da jama'a. Bayan kuwa da yawa ga wakilin mai martaba sarkin Bauchi
alhamdulillah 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 Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah. Jama'a suna ci gaba da shigowa wannan babban filin wasa na Abubakar Tafawa Balewa International Stadium da ke nan garin Bauchi. Ana ci gaba da shigowa domin halartar wannan babban maulidi a yayin da cincirindon jama'a ake ci gaba da shigowa na waɗanda jama'an da suke waje sun fi na ciki yawa. Alhamdulillah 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 kamar yadda kuke gani wannan babban fili a cike da jama'a daga sassan garuruwa daban-daban, Chadi, Kamaru, ƙasashen duniya an cika domin raya wannan dare maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An cika wannan stadium. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allah mun gode ma. Alhamdulillah alhamdulillah, stadium ta cika makil da mutane kamar yadda muke gaya muku. Insha Allah wannan abubuwa jama'an da suke waje sun fi na cikin wannan stadium din yawa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, jama'a an cika ba masaka tsinke, kuma ana ci gaba da shigowa. Alhamdulillah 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 alhamdulillah, Allah gode ma, Allah gode ma. Kan wajajen da kuke gani an tanadar da shi domin cabinet ɗin gidan gwamnati da ma'aikata. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Alhamdulillah, yayin da jama'a suke ci gaba da cincirindo suna shigowa wannan babban stadium na jihar Bauchi domin a raya wannan dare na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Maulana Sheikh radiyallahu ta'ala anhu ya sassaka. A yayin da jama'a suke ta shigowa wannan stadium din, kuma yadda muke kara faɗa muku, jama'an da suke ciki, jama'an da suke waje sun fi na ciki yawa. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, abubuwa sun ci gaba, ana ta yi abubuwa sun ci gaba. Alhamdulillah alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Haka duk an zazzauna ana jiran kowa Maulana Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, ana jiran isowan shi wannan babban waje. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. Maulidi kenan ya kasance cikin haka yanzu nan. Insha Allah alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, jama'a sun yi makil ta ko ta ina, ta ƙasa ne ta ko ta ina. An cika wannan babban farfajiya na filin stadium na jihar Bauchi, jama'a sun cika ta ba masaka tsinke. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Kamar yadda kuka gani, in kuka lura, jama'a suna ci gaba da shigowa, suna ci gaba da cincirindo shigowa wannan stadium na jihar Bauchi. Alhamdulillah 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 alhamdulillah
Allah mun gode ma wannan dare ta ya yayin da jama'a sun shirya wannan waje gidan gwamnati nan su ma shirya musu domin halartar wannan maulidi alhamdulillah aka kama masu katsinke ana ci gaba da shigowa wannan stadium din alhamdulillah jama'a sun cika a wannan stadium din jama'a sun cika alhamdulillah Allah mun gode ma alhamdulillah Allah mun gode ma bisa wannan nema da kai mana gare ka Allah mun gode maka filin stadium kenan na nan jihar Bauchi yanda ya cincirindo makil ya cike da masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam daga sassan garuruwa na cikin wannan duniya alhamdulillah Allah mun gode ma alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah jama'a suna ci gaba da shigowa kamar yadda kuke gani stadium ya cika ba masa katsinke alhamdulillah stadium ya cika ba masa katsinke kuma jama'a suna ci gaba da shigowa jama'an da suke ciki ma jama'an da suke waje sun fi na ciki yawa alhamdulillah wannan gefen kuka duba manyan bakin mu ne da suke ci gaba da shigowa wannan waje alhamdulillah ya fara jirgi wallahi alhamdulillah wannan gefen samu da wakilin da bai kuma sarkin Bauchi ya samu halartuwa wannan fili wallahi ban zo da shi ba gashi ni ma bani da caji
Alhamdulillah kamar yadda kuka gani jama'a suna ci gaba da shigowa wannan fili inda jama'a suna ci gaba da shigowa wannan babban fili alhamdulillah Allah mun gode ma alhamdulillah jama'a sun yi makil ana ta shigowa wannan Alhamdulillah. Allah, la ilaha illallah.